Hai jama'ar nan, shin a cikin kuwa ke tsoron Allah? Na she a cikin kuwa ke tsoron Allah? Kana ji na, zaka tashi tsakar dare ka tafi daji, amma fa ka tabbata sanda ka tashi ba wanda ya ganka. Kar kuma ka tashi kowa, kar ka yi magana da kowa. Kana shiga dajin duk bishiyar da ka fara gani, ita zaka je karkashin ta a hankali, sai ka daga kanka saman bishiyar, ka ce kai. Zaka ga tsuntsaye sun tashi to duk hanyar da suka bi nan zaka bi ita ce hanyar arzikinka sai ka koma gida ka kwanta kai bacci washe gari da sassafe ka nemi raguna kosassu guda biyu ka nufi hanyar nan da tsuntsayen nan suka bi ka nemi mutane guda biyu masu tsananin tsoron Allah ka yanka musu ragunan nan ka ba su sadaka zaka samu arziki mai tarin yawa za kuma ka samu dukiya mai dimbin yawa duk kasuwancin da kake kuma zai haɓaka Na she a cikin kuwa ke tsoron Allah gani mun ganka kado tashi ka biyo ni Liman na'am ladan na'am a cikin kuwa ke tsoron Allah gashi nan injiwa aka na fada maka Aba ladan haka muka yi da kai wallahi ƙarya yake mu wato ainihin ku subscribe da mini subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin dora sabuwar dauka